Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da wannan karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Alƙa'idatu Nuraniyya, littafin da ke koyar da yadda ake karatun Alƙur'ani tun daga matakin farko. A yau za mu yi karatu a cikin darasi na 5, darasin da zai koyar da mu yadda ake karanta tanwini, wato wasulla biyu sama ko wasulla biyu ƙasa ko kuma rufu'a guda biyu. Wasulloli guda biyu sama ana cewa fatahataini, wasulloli guda biyu ƙasa ana ce musu kasrataini, sai rufu'a guda biyu ita kuma ana ce musu, ana kiranta ko ana kiransu dammataini. Za mu fara. Malam ya fara da wannan harafin ya ce mim fatahataini man, mim kasrataini min, mim dammataini mun, man, min, mun. Na'am, ‘yan uwa kada a manta akwai group namu na WhatsApp wanda number dai tana nan a jikin wannan shafi namu na TikTok. Ga wanda suke so su yi rijista domin koyon wannan littafi tun daga farko har ƙarshe tare da sauraron karatunsu, inda suka yi daidai da kuma inda suka kuskure sai a gyara musu. Ga wanda suke buƙata sai su yi magana ta WhatsApp sai su yi rijista su fara karatu. Allah ya sa mu dace. Haka kuma wanda sun san baƙi suna so su ci gaba da karatun Ƙur'ani ƙila ba su iya kammalawa ba ko suna da kurakuran da suke yi, to su ma akwai tsarin da muke da shi na wannan. Mutum zai yi rijista, za a riƙa ba shi dama bayan an yi mai ƙarin karatu shi kuma sai ya karanta. Idan ya iya sai a ƙara mai har zuwa kammala in sha Allahu ta'ala. Allah ya mana jagora. Haka kuma akwai wasu darussa banda na Alƙur'ani ɗin, akwai darussa na hadisi, shi ma a wannan tsarin akwai darussa na fiqhu da sauran dai littattafai da muke yi. Allah ya mana jagora. Za mu ci gaba da karatu. Mim fatahataini man, mim kasrataini min, mim dammataini mun, man, min, mun. Ba fatahataini ban, ba kasrataini bin, ba dammataini bun, ban, bin, bun. Waw fatahataini wan, waw kasrataini win, waw dammataini wun, wan, win, wun. Fa fatahataini fan, fa kasrataini fin, fa dammataini fun, fan, fin, fun. Tha fatahataini than, tha kasrataini thin, tha dammataini thun, than, thin, thun. Zal fatahataini zan, zal kasrataini zil, zal kasrataini zin, zal dammataini zun, zan, zin, zun. Za fatahataini zon, za kasrataini zin, za dammataini zun, zon, zin, zun. Za fatahataini zan, za kasrataini zin, za dammataini zun, zan, zin, zun. In sha Allah karatunmu na gaba za mu yi bayani akan bambancin da ke tsakanin waɗannan haruffan da suke da kama da juna, harafin zal da harafin za da kuma harafin za. Allah ya taimako, sai mun haɗu a karatu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.